misali mutum ya cuce ka sai kai haƙuri, da kai haƙuri kana da damar ka masa mummunan addu'a. Shine al-Imam Malik ya ce ko da dai abin da aka so shine kamar kyakkyawar addu'a, amma kana da damar karama, domin cewar Allah wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil, wanda ya nemi ya rama bayan an cuce shi ba a cewa yayi laifi. Saboda haka wanda ya addu'a saboda an cuce shi yayi addu'a akan macucin bai yi laifi ba. Lakin al-ahsan, al-Imam al-Qarafi ya ce amma abin da aka fi so shine na ɗaya as-sabru, kai haƙuri idan an cuce ka. Na biyu wal afu, ka yafe. Me yasa? Saboda wannan ayat da ya kawo mana a surati shura, wala man sabara wa gafara inna dhalika lamin azmil umur. Kaga Allah ya kirga su, wala man sabara wa gafara. Kuma a can baya ce wala man intasara ba'da zulmihi, wanda yace yana son ya rama cutan da aka mar ko ya yi addu'a a kan macuci, wannan ba a cewa ya yi laifi. Amma abin da Allah ya fi so shi ne ka yi haƙuri, ka yafe, wanda shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo. Sai ya ce ai min ma'azumiha wa matlubiha inda Allah ta'ala, shi yasa aka ce min azmil umur, yana daga cikin abin da aka fi so a wurin Allah. An cuce ka, ka yi haƙuri, ka yafe. Abu na uku shi ne kamar ma addu'an alkhairi, wanda shine rayuwar manzon Allah, shine rayuwar manzon Allah. Shi yasa sai al-Imam al-Qarafi yace fa in zada fil ihsani ala zalika, kai ne aka cuce ka, kai hakuri, ka yafe. Sai yace kuma ihsanin bai tsaya ba, bi an da'alahu bil islahi, sai ka roƙa wa macucin Allah ya shirye shi, wal khuruji an zulmi, koko Allah ya raba shi da zalunci. Idan kai na ukun nan sai ce faqad ahsana ila nafsihi bi mathubatil afwi wa tahsil makarimil akhlaqi, to ka kai makura, kai makanka ihsani, domin kuwa kana kokarin cimma matsayi irin na manzon Allah. Yace fa hadhihi salasu anwa'in min al ihsani, kaga kenan kyautatawa guda uku ake so gare ka. La yanbaghi an tafutal labiba. Al-Imam al-Qarafi yace in mutum yana da hankali bai kamata waɗannan abubuwa guda uku su kubuce mar ba, bai kamata ba. Kaga kenan abinda ake so da kai yi haƙuri, ka yafe, ka roƙa wa macucin addu'a ta alkhairi, kar ka masa mummunan addu'a, ka yi masa kyakkyawar addu'a. Shine sai yake cewa wa ilal janibi tafassabubi ila islahi sifatihi, kamar misali kai addu'a shi wannan mutumin da ya maka laifi Allah ka sa ya shiryu, wa ilan nasi kafatan bi tasabbubi ila kifayatihim sharrahu. Sannan mutane ka musu addu'a, kamar misali kai ne aka yi maka sata, to shi wannan barawo Allah ka shirye shi. Sannan kuma sai ka yi wa mutane addu'a Allah ka sa ba zai sake cutan wani musulmi ba. Kaga kenan musulmai ma ka musu addu'a saboda wannan cuta da aka yi maka. Wannan duk bayanin malaman sunna ne saboda koyi da halin manzon Allah.